أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي قد كان خير مرسلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهدى المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. بايان هكا إذن ونن يني ميتارن البركة yanayi ne da yake tunatar da mu kan sira ta manzo sallallahu alaihi wasallama, inda aka bukace mu daga gidan TV na Sheikh Abagoni mukaddama kalima ko kuma mubada namu gudunmawa akan wannan yanayi mai tarin albarka. Lalle yanayin a cike yake da albarka, kuma wannan yanayin ba karamin yanayi bane wanda yana da tasiri sosai ga rayuwar dan uwa mumini, abun da ya wuce alqur'ani mai girma da kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ko kuma sirar manzo sallallahu alaihi wasallama a wajen sa. Idan ka duba wannan alqur'ani mai girma zaka ga yana kira zuwa girmama manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka dalika in ka koma sirar manzo sallallahu alaihi wasallama zaka sami manzo sallallahu alaihi wasallama yana kira ne zuwa wannan alqur'ani mai girma da kuma takhalluki da wannan alqur'ani mai girma. Sayyidatuna Aisha da ake tambayanta akan halayya da dabi'u na manzo sallallahu alaihi wasallama tace kana khuluquhul qur'an, wato sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar qur'ani ne wanda yake tafe a ƙasa. Babu wanda ya tabbaka rayuwa da yake irin rayuwa da yazo cikin alqur'ani mai girma kamar manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika alqur'ani mai girma yana magana kuma yana kira zuwa takhalluqi da dabi'o'i da kuma ta'assi da shi manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan alqur'ani da muke magana akai ba a rabuwa da shi a koda yaushe kullum a cikin rayuwa, amma idan watan Ramadana ya zo zaka ga manzo sallallahu alaihi wasallama karatun shi na Qur'ani ya kasance daban da na sauran ranuka. Haka dalika sirar manzo sallallahu alaihi wasallama ba a rabuwa da ita tsawon rayuwa. Haka zalika muminai idan aka zo wata da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su shaddada su karfafa wajen karance karantin sirorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yin bege wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Ramadan ta kasance makaranta na koyon hakuri, makaranta na kasancewa cikin ibada, makaranta na yin komi daidai yadda Allah yake son shi, makaranta ta nutsuwa, makaranta ta bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da kafa. Dare da rana zaka ga mutane sun shagalta da wannan ibadan. Wannan makaranta ce da ake so mutum yayi amfani da ita a tsawon rayuwar shi, ya koyi irin hakuri da ya kasance da shi a cikin ta wa cikin watan Ramadana. Bayan watan Ramadana yayi amfani da irin wannan hakuri wajen aiwata wasu ibadojinsa. Haka dalika a irin wata da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu iya ce shi ma makaranta ne wajen amsan sirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dabi'unsa, halayensa, yanayin zamantakewansa da iyali, yanayin mu'amalansa da yara, musamman a irin wannan zamani da ake bukatan tarbiya na gari, tarbiya da yake zai amfani al'umma na yau da kullum. Cikin abubuwa da ake yi a watan maulidi akwai karance-karance na alqur'ani mai girma, akwai kuma karatuttuka na sira na manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai begen manzo sallallahu alaihi wasallama,
waɗannan duka suna daga cikin abubuwa da alkur'ani yayi kira zuwa su in kai magana akan karatun qur'ani ne lalle lalle ya ishe ka yanayin yadda manzo yake mai rirya alkur'ani yadda ya kasance mai yin qiyamul layli da wannan alkur'anin nan haka zalika idan ka zo kana magana ne akan sirran manzo sallallahu alaihi wa sallama ko kuma began manzo sallallahu alaihi wa sallama idan ka duba suratu nun da suratu taha idan kuma ka kara da kamar irin su inna fatahna da kuma suratu najmi ya wadatar da kai matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallama da sanin cewa bege bege lalle sunna ce ta maiki sunna ce ta rabbul izza kuma sunna ce ta bayin Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka kasance zakatan su a cike yake da hasken son manzo sallallahu alaihi wa sallama saboda haka muna kira zuwa bayin Allah kuma muna tunatar da su da amfanuwa da abun da yazo cikin wayannan makarantu na musamman makarantu da suke da alaka da hasken ratsa zuciya makarantu da suke da alaka da haske na tarbiyantar da ruhi makarantu da suke da alaka na samun nutsuwa da kuma istikama wajen bin manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma cika zakata da sonsa da hasken sonsa ayi amfani da abun da ake ji na baituka da aka gaddama akan manzo sallallahu alaihi wa sallama na madahi domin amfana da ma'anoni da suke ciki nasirorin sa kama daga yadda yake da al'umma yadda yake da mujtama yadda yake da mutane da suka kasance manya ne yadda yake da mutane da suka kasance kanana yadda yake mu'amala a cikin gidansa domin me domin a samu a san yadda za a yi ayi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallama ita abinda ake bukata a rayuwa duk lokacin da ka samu irin wannan fursa kai kokari kai ihtinaminta yadda za ka yi amfani da abun da ka samu ya zame maka tamkar guzuri da zai amfane ka iya tsawon wannan shekaran saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya yin abu kasafe duk alheri da ya fada maka a kunninka lalle lalle Allah ya so ka da ni'ima ne ya so ka kuma ka amfana da abun da ka ji domin ruhinka ta samu rabunta domin zuciyanka ta samu rabunta domin kai ma ka isar da irin sako da kaji wanda yazo tacece daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ka samu falalan muna godiya da wannan gayyata da aka ba mu ita ko kuma aka kira mu zuwa ita kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abubuwa da karatuttuka da za a same su cikin wannan wata mai albarka da kuma duk abun da yazo a cikin wato sirori na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin mu kasance masu koyi domin mu kasance mutanen da laraban su tayi kyawu domin juma'a da take jiran su ran gobe kiyama Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimaka mana kuma Allah ya lamunta mana albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallama innahu ta'ala samiyun mustajib wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي ألم بشار المولدي ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المفجلي أصل الأصول سيدي